ba na sauri ma kenan kwata-kwata. Ka ce takalmin nan ɗagawa yi. Na gaya ma takalmin nan ina yin tafiya da shi ta kilomita 60 a minti 25. Amma yau na ga a minti nawa ne tafiya sai da na minti 30 sannan na tafi kilomita 60. Ka san wannan takalmin mutane da yawa suna raina shi. Wannan takalmin mugun amfani gare shi. Dan tafiya kanan ta kilomita 60, 30, 40, 50. Duk zuwa aka yi abinka cikin sauki cikin minti 25 ka gama. Gaskiya ne. Tun yaushe ma za ka gama. Haka ne. Ha, ai na yi mamaki na gaba na sauri nan da mutum na je fa. Ai takalmin naka dan baiwa ne. A na gaya ma dan baiwa ne. Na yarda da baiwar takalmin ka. Amma ko duk baiwar takalmin ka ko ina jin bai kai saninta ba. Ka san saninta? Wani nan wanda yake nan malallaya su Mustapha mai karfi. Ahan, yauwa zahiri saninta. Ai kai ka san saninta. To saninta da kake gani wallahi in takaice maka zancen nan saninta rannan wata tirela ce ta makale akai wallahi saboda baiwa irin na saninta da akai a janye tirelan na aka kasa janye ta da ya daura ta a jikin adeta sonta aka daura kiram aka sakala tirelan na a jikin adeta son saninta sai da ya janyo ta fita daga cikin ramin da ta makale ya fito da ita bakin hanya ya kasa titi ya ce nan yayi idan bai baka sai da ya ja shi akalla ina jin ya mai ja ya kai na kilomita 35 zuwa 40 sannan ya aje shi a da sauni ya jawo trailer a da sun saninta kai ai saninta akwai baiwa nake gaya maka shi a da sauni shi ya jawo trailer a da sun saninta ba kamar yadda takalmin ka yayi tafiyar kilomita 60 ya daga da shi saninta ma bai kai 60 din ba yanzu wudil na je ya kidan goro yanzu mana gyara mu inda na gyara kai mai dabino kawo mun gwangwani da yawwa to wato ko in dai Allah ya maka baiwa ka gama da gaske kwarai kuwa to wato ko ina gaya ma akwai wani mutumi Habuman Kowa a ƙauyen mu yake idan ya tashi noman gonarsa shi kadai yake yi idan ya ɗauki fatanya ya tafi tun safe ba zai da bai karfe 10 dare to gonar ta kai girman yaya ina gaya ma girman gonar ya kai kilomita 180 kaga kai Kaduna kenan ya kai Kaduna gaskiya ne ko mutum ɗaya ne ke noma ta shi kadai yake noma gonar saboda noma fa yanzu bana gama hakku sun biye yayi haka gaskiya nan gaba ma ne makawafin da ya rasa ka san ni ina amfani da ruwa dan dai ina cin dabino gaskiya ka bi mai shakewa da Allah bara in je in dawo yanzu zan dawo tunda abun ya kai ina zaka nan zan je kai ka cika abun nan da Allah zauna dauki dabino ai ni abun ne ka san wannan Hafiz din namu dakta Hafiz na san Hafiz namu na Hausa na san shi to ai ina gaya ma idan ya tashi ina net din na maganin gidan sauro wanda ake lulluba wanda ake raba haka a cikin asibiti na san shi mana na sani to ji yanzu haka in ka tambaye shi ya san kofofinsa ko guda nawa ne dan in ya tashi irga wannan kofofin ko kai a cikin mun kai dan ban gaya ma bane ba wannan shi gaba ɗaya ma bai tana kansa Allah ya bashi bai ya san kofofin ko nawa ne yanzu ka je ka tambaye ka dan yanzu nan kusan kullum a kan aikin abin da yake wai a can kamfani ake in an buga ake ga musu ko kuma kirga yake gani kai ina kai ka shi baiwa ce kawai Allah ya bashi yanzu haka ya san ko guda nawa ce kuma gidan maganin saura ka ma'ana an rubuta a jiki kake nufi ko kuma ayya baiwa ce kawai in aka ce mutum yana da baiwa ba a bincike kai ma ka daina bincike ba kyau Allah ya hana bincike wai to yanzu ne abin nake tambayar ka
irgawa yake ko kuma daga kamfani dama can alsafe yake zuwa? Ka san akwai babba akwai karami. To babban ma in ya tashi irga shi a cikin minti 4 yake irga shi. Shi gidan sauran? Kwarai ma kuwa a cikin minti 4 yake irga shi. Ka san wani abu? Ni ban ƙaryata ka ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ba wajen nan. Ko me zaka ce ban ga zauna ba haba Allah. Ya kamata ka tsaya wallahi. Kawo ko ni ma ya kamata ce jan karɓo maganin gidan sauran nan. Kwarai ma kuwa. Dan ko jiya na kunna maganin sauro a cikin shago na. Ya fi tirela biyu. Amma sauran nan ko mutuwa ba sai. Asali ma sai da naga sauro guda ɗaya ya hau kan wutar maganin sauran. Ya ki mutuwa. Saboda haka bari in je daga nan ma sai in biyan kai gyaran takalmi. Ka ga ina za ka? A zan je kai gyaran takalmi na. To. Yan renin wayo za ku da haƙƙofar gida na ku zo ku same ni. Ku rena min hankali, ni za ku rena hankali. Na kan ganin za aikin gashi.